Assalamu alaikum. Muna muku marhaba zuwa ga sabon bidiyonmu na wannan lokaci. A yau dai za mu kawo tarihin wannan mutumin ne wanda aka fi sanin shi a matsayin wanda ya fi kowa tarin dukiya a tarihin duniyan nan. Wannan ba kowa ba ne illa Mansa Musa. Mansa Musa shi ne sarki na tara a masarautar Mali, wanda masarautar nan ta yi girma sosai a zamaninsa. Musa an san shi da dukiyarsa da kuma yawan kyauta a gare shi. Duk da dai cewa masana tarihi sun san shi ne a matsayin wanda ya fi kowa tarin dukiya a tarihin duniyan nan, amma ba a san takamaiman yawan dukiyan shi ba. Mafi yawancin dukiyoyin shi sun zo ne daga haƙan gold da ake a masarautar Mali a wancan lokaci. A lokacin da shi Mansa Musa ya hau karagar mulki, masarautar Mali ta girma sosai yadda ta haɗa da ƙasashe kamar su Guinea, Senegal, Mauritania da kuma ƙasar Gambia. Sa'annan kuma ta haɗa da ƙasar Mali ta yau. Shi dai Mansa Musa ya je aikin hajji a shekarar 1324. Sa'annan ya tafi da gold mai tarin yawa har zuwa ƙasar Masar. A lokacin da ya je ƙasar Masar ne, saboda tarin yawan gold ɗin da ya je da shi, farashin shi wannan gold ya karya. Mansa ya faɗaɗa masarautarsa ta Mali, a inda ya haɗa da garuruwan su Gowa da Timbuktu. Sa'annan ya yi ƙoƙari domin ya samu alaƙa mai ƙarfi da sauran ƙasashen musulmi ta duniya. Sa'annan kuma ya yi ƙoƙarin kiran malaman musulunci domin su zo su yi da'awar musulunci a cikin masarautarsa ta Mali. A cikin waɗanda ya kira akwai Abu Ishaq al-Sahili, wanda ya taimaka wajen gina Timbuktu a matsayin center ta koyon ilimin Islama. Shi wannan malami ya yi ƙoƙari domin ya ga ƙasar Mali ta zama cibiya ta ilimin musulunci a wancan lokaci. Sa'annan shi Musa Mansa shi ne ya ba da kuɗi mai tarin yawa domin a gina wannan babban masallaci na tarihi da aka gina shi da turɓaya a cikin garin Timbuktu. Sunayensa: shi dai Mansa Musa asalin sunansa shi ne Musa. Ita kuma kalmar Mansa yana nufin wato sarki ne. Shi ne sunan da ake kiran duk kowane sarki a cikin tarihin Mali, kamar yadda ake kiran kowane sarkin ƙasar Masar Fir'auna, haka su ma a Mali ake kiran kowane sarki wato da suna Mansa. Shi dai wannan suna ya samo asali ne daga yarensu wanda ake ce mai Mande. Sa'annan shi dai baban shi Mansa Musa sunansa Faga Leye. Sa'annan mamansa ana ce mata Kanku. Babansa Faga Leye shi ɗa ne ga Abubakar, sa'annan kuma ɗan uwa ne ga Sunjata, asalin Mansa na farko a masarautar Mali kenan. A lokacin da Ibn Battuta ya ziyarci wannan ƙasa ta Mali a lokacin mulkin su Mansa, ya samu ɗan uwan Mansa Musa ne yake karagar mulki, wato Sulaimana. Mansa Musa dai ya hau karagar mulki a shekarar 1300. Sa'annan ya zo a tarihi cewa wanda ya zama sarki kafin Mansa Musa shine Muhammad ibn Qu. Sa'annan a bisa wasu ƙauli kuma, shi Mansa Musa yana da mata guda ɗaya wanda ake ce mata Inari Konte. Farkon mulkin shi Mansa Musa mutum ne saurayi a lokacin da ya zama sarki. Farkon mulkin Mansa Musa, shi dai Mansa Musa ya zama sarki ne yana da ƙarancin shekaru. Sa'annan ya yi amfani da ƙarancin shekarunsa domin ya zama ya shirya mulkinsa. Sa'annan ya yi amfani da ƙarancin shekarunsa da kuma ƙarfinsa domin ganin ya gina masarautarsa ta zama mai ƙarfi a lokacin a nahiyar Afirka. A cikin abubuwan da ya farkon hawan mulkinsa shine zuwa kamo bayi a masarautu na kusa da shi. Sa'annan a cikin sojojin shi akwai bayi dubbanne waɗanda suke bin sa a duk inda ya je. A wani ƙaulin an ce yana da bayi kusan guda 6,000 wanda suke cikin tawagarsa, wanda suke bin sa duk inda ya je. Sa'annan kuma a farkon hawan mulkinsa ya yi faɗa da sauran maƙwabtansa waɗanda suke ba musulmai ba. Sa'annan an ce a lokacin da ya je ƙasar Masar, wato ya je babban birnin ƙasar Cairo,
An ruwaito cewa ya kama ƙananan birane kusan guda 24 a lokacin. Zuwansa aikin haji. Shi dai Mansa Musa musulmi ne. Sa'an nan ya yi tafiya zuwa Makka, wannan tafiya ake ce mata aikin haji. Wannan aikin haji da ya je ya sa ya shahara a cikin yammacin Afirka da kuma ƙasashen Larabawa, wato gabas ta tsakiya. A lokacin da shi Mansa Musa ya bar Mali domin zuwa aikin haji, ya bar ɗansa wato Muhammad domin ya yi mulki a lokacin da baya nan. Shi dai Mansa Musa ya yi wannan aikin haji ne a tsakanin shekara ta 1324 zuwa shekara ta 1325. Wannan tafiya ta shafe mil 2,700. Sa'annan a tafiyan nan da ya tafi da mutane kusan guda 70,000 waɗanda suke ɗauke da kaya na alfarma da kuma bayi guda 12,000. Sa'annan kowanne daga cikinsu yana ɗauke da gold mai nauyin kilogiram 1.8. Sa'annan sun tafi da dokuna da jakankuna da kuma sauran kayan alatu da ado. Musa Mansa ya tanadi duk wani abin da tawagansa suke bukata na daga abinci da kuma ruwan sha domin mutane da kuma dabbobi. A cikin tawagan nasa akwai raƙuma guda 100, wanda kowane raƙumi yana ɗauke da gold mai nauyin kilogiram 23 zuwa 136. Shi Mansa Musa ya kyauta da duka waɗannan gwalagwalin da yake tafiya da su ma duk wanda ya samu akan hanyarsa, musamman talakawa. Sa'annan a lokacin wannan tafiya tasa an ruwaito cewa ya gina masallaci a duk juma'ar da ta same shi a wannan tafiya. Sa'annan a wannan tafiya ta Musa Mansa zuwa aikin haji ne a cikin watan Juli na shekarar 1324 ya isa garin Cairo. A ranar 1 ga watan Juli ne na shekarar 1324 Mansa Musa ya isa birnin Alkahira wato Cairo. Ya sauka a Giza Pyramid a inda ya kwana 3 a wajen kafin ya shiga cikin garin. Mansa Musa ya shiga cikin garin Cairo a ranar 4 ga watan Juli shekarar 1324. A lokacin da ya isa Cairo, ya haɗu da sarkin Misra wato Al-Nasir Muhammad. Shi dai wannan sarki ya taɓa ganin Mansa guda ɗaya wato Sakura, wanda ya yi mulki kafin shi Mansa Musa. Sun haɗu ne a lokacin da shi wannan sarki Sakura zai je aikin haji. Sa'an nan shi wannan sarki na Misra ya yi tsammanin Mansa Musa zai masa sujada domin girmamawa, amma a farko Mansa Musa bai masa ba, sai daga ƙarshe kusan lokacin da ya kusan barin Alkahira a lokacin ne ya masa sujada. Sa'an nan Mansa Musa ya ce ya masa wannan girmamawa ne kawai saboda Allah. Duk da dai ba su shirya sosai ba a farkon haɗuwansu, amma sun zama abokanai sosai ta yadda har sun yi musanyar kyaututtuka a tsakaninsu. Mansa Musa ya sauka ne a unguwar da ake cewa Ƙarafa a cikin garin Alkahira, sa'an nan ya zama aboki da kuma gwamnan wannan waje, wanda ake kira da Ibn Amir Hajib. Shi wannan gwamna dai ya san abubuwa da dama akan wannan ƙasa ta Mali ta sanadiyar haɗuwar shi da wannan sarki Mansa. Sa'an nan Mansa Musa ya bar ƙasar Alkahira a ranar 18 ga watan Oktoba shekarar 1324, a yayin da ya kama hanyarsa zuwa ga birni mai tsarki wato birnin Makka. Kyaututtukan da shi sarki Mansa yake bayarwa ya ci gaba a lokacin tafiyarsa daga birnin Alkahira zuwa Makka. Sa'an nan Mansa Musa ya bayar da kyaututtuka da dama ga mutane wanda su ma za su je aikin haji. A lokacin da yake Makka ne faɗa ya kaure tsakanin wasu daga cikin mahajjatan Mali da kuma wasu daga cikin mahajjatan ƙasar Turkiyya a babban masallacin Makka. Kowa ya fito da wuƙaƙe ana jira a afka ma juna, sai Mansa Musa ya umarni ga mutanensa 'yan Mali da su saukar da takkubansu, kowa ya koma gefe guda. Mansa Musa da shi da tawagarsa sun tsaya a birnin Makka bayan aikin hajji na wannan shekara domin su zazzagaya inda ya kamata su zazzagaya su buɗe ido. A lokacin da suke dawa daga birni mai tsarki zuwa ƙasar Cairo, sun haɗu da annoba kala-kala, ta yadda a lokacin da suka isa birnin Alkahira sun haɗu da yunwa da sanyi da kuma sata daga hannun 'yan ta'adda. Wannan ya yi dalilin suka rasa da yawa daga cikin abubuwan da suke tare da su. Sanadiyan haka sun rasa kuɗaɗensu da abincinsu da gwalagwalansu da wasu daga cikin dabbobinsu. Saboda haka a lokacin da suka isa ƙasar
Alƙahira ne sarkin Alƙahira ya dawo musu da wasu kuɗaɗe. Rashin kuɗin da Mansa Musa ya shiga har ya kai ga ya ci bashi a hannun wasu daga cikin 'yan kasuwa. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwan da Mansa Musa ya ci bashi a hannunsu shine Siraj ad-Din. Kafin barin su ƙasar Cairo ne Mansa Musa ya haɗu da wani babban malami wanda ake ce masa Abu Ishaq al-Sahili, wanda ya burge Mansa Musa sosai, ta yadda Mansa Musa ya roƙe shi domin ya zo su tafi ƙasar Mali da shi domin ya je ya koyar da mutanensa. Wannan babban malami dai ya yarda, ya bi Mansa Musa zuwa ƙasar Mali. Gine-ginen da Mansa Musa ya yi a ƙasar Mali. Mansa Musa ya yi gine-gine da dama, musamman makarantu da masallatai. A lokacin mulkinsa ne aka gina Sankore Madarasa, wato Jami'ar Sankore. Sa'annan kuma ya gina babban ɗakin taro a kusa da fadarsa inda ake karatun Musulunci. Mutuwar Mansa Musa. Babu tabbacin ranar da Mansa Musa ya mutu. Masana tarihi sun yi ittifaki cewa shi dai Mansa Musa ya mutu ne a bayan dawowarsa daga aikin hajji, wato a shekarar 1332. Mutuwar Mansa Musa. Shi dai Mansa Musa an ruwaito cewa ya mutu ne a cikin shekarar 1333. Sa'an nan Mansa Musa ya kasance daga cikin manya-manyan sarakunan ƙasar Mali. Mutuwar Mansa Musa. Shi dai Mansa Musa ranar mutuwansa ba abu bane wanda masana tarihi suka yi ittifaki a kai. Amma da yawa daga cikin masana tarihi sun yi ittifaki cewa Mansa Musa ya mutu ne a shekarar 1332. Shi dai Mansa Musa ya yi suna ne da yawan tarin dukiyarsa, ta yadda da yawa daga cikin masana tarihi suna cewa shi ne mutumin da ya fi kowa arziki a tarihin duniyan nan. Shi dai Mansa Musa tarin dukiyarsa ya kai dalar Amurka biliyan 400, kuma da yawa daga cikin wannan dukiya ta zo ne daga tarin gwalagwalai da suke da shi a ƙasar Mali a wancan lokaci. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan tarihi na wannan sarki da ake ce masa Mansa Musa. Da fatan za ku danna subscribe a channel ɗinmu domin samun sababbin videos ɗinmu idan mun ɗora su. Mun gode.